Lokaci mai wuyar gane tabbaci. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau dai Litinin. Yau ne ranar da lokaci yake zo muku da misalin karfe 8 na dare idan Allah ya kai mu. Ka daure ka shiga akwatin talabijin ɗinka da take kan YouTube don kallon fim din Lokaci kashi na biyu. Lokaci kashi na biyu da misalin karfe 8 na dare a tashar Tijjani Asasi. A tashar Tijjani Asasi idan ba an shiga a dan taimaka a dan danna mana subscribers sannan kuma a dan like mana karan rawar nan mun gode a koda yaushe za mu kawo muku irin abubuwan da kuke so. Naku Tijjani Abdullahi Asasi producer shirin Lokaci.